ka san kana da waya ko kuma ka san kana da laptop amma baka san yadda za ka yi ka samu kuɗi daga naira 5,000 ba zuwa sama, to ya kamata a ce ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. Wannan website din ana kiran shi da howkit.ng, ko kuma ka yi downloading din application din su a Play Store ko kuma App Store. In kun yi downloading din application din ko kuma kun shiga cikin website din, zai ba ku dama inda za ku yi sign up ko kuma ku yi login. Masu account za su iya login, kuma wanda bai buɗe ba ke ma'ana zai yi sign up. Kamar yadda kuke gani nan wajen referral username za ku sa hamtech070. ku tabbatar kun sa referral username saboda za ku samu bonus, za su ba ku bonus. Kamar yadda kuke shi ne profile dina, kamar yadda kuke gani ina da wa'ansu 'yan canji. Kamar nan kun ga sun samu congratulations, you are now a member. To ku in kun yi sign up ba za su ba ku dama ba saboda ba ku biya 1,000 ba za ku zama member. Amma in kana son ka zama member za ka biya naira 1,000 sannan ka zama member. Za ka become a member, sai ka danna shi sai ka biya naira 1,000. Kamar yadda wannan website din yana da matukar amfani saboda ba wai za ka iya samun kuɗi ta wani hanyoyi da dama a cikin wannan website din. Za ku iya running advert, ma'ana ku yi upload marketing ciki, sannan za ku iya tallata kayan ku, hajojinku. Za ka iya sa hoton wa'insu kaya da kake saida, sannan wani ya gani ya siya, sannan ka tura mai da kaya. Kamar yadda kuke gani akwai kuma wayannan tax din nan a cikin wannan website din. Akwai kananan tax wanda kuke gani za ka iya saida kaya, sannan kuma akwai kananan tax wanda mutum zai ce ka ji ka danna mai subscribing ya biya ka, wani ya ce ka mai lakin zai baka naira 100, wani ya ce ka mai posting din product din shi zai baka naira 30, naira 100, daga 100 zuwa sama. Kamar yadda kuke gani nan za ka iya running advert, ma'ana ka tallata kayan ka kenan har wa'insu su gani sannan ka tura masu da kaya, amma ka kuma